da bai kamata su zauna da shi ba. Duk mutum da ya maka dariya a fuska ba har cikin zuciya bane. Na ja ki ji tsoron Allah, ke barauniya ne. Duk inda kun ganta kar ku zauna da ita. Barauniya ne cikin dare ta mana. Sacha, insha Allah sai na yi post din abin na Instagram. Ga kudaden, ga sunan dan uba. Kai karki yadda, no tima karki duke ta. Tima ki barta. Za ta watar da kudin, ga kudin da ta sata. Ya zaki ki musanta ba a duke ki ba. Ba miki komai ba. Aka biya 65,000 da kika biya. Kuma za ki kare wasar da kuɗin a ƙasa, ki tattara kafin sa ki mata ci ubanki, ki tattara da hannunki, to wallahi sai an yi rashin mutunci ki kyale ta. Idan ba ki tattara ba, na rance da Allah sai an miki tuka. Ina ganin yarinyar nan su me sunanta Matima? Sunanta Najata Annabi. Ki tuya na ta. Naja ki tuya in ga fuskanki. Naja ki tuya. Sunanta Najata Annabi. Ai ina da hotonki a waya na zan yi posting Naja. Taman mun zo ki shiru Tima makamashi. Tima ki shiru in gama magana. Kuna kallon ta nan mun zo hotel a nan Kano. Ni da Tima makamashi za mu je wani guri ta nace za ta bi mu. Na roke Tima na ce ta barta. Ashe yariyar nan ba mu san sata za ta mana ba. Tima tana da kusan 200,000 da wani abu a kanta. Ta sata kusan 30,000 da wani abu. Nawa ma ta kara sata 30 da wani abu. Za mu mata rashin mutunci wani bawan Allah ya ce a bari ya tura mana 65,000 a account ɗinmu. Muka bar ta za ta tafi. Ta rantse da Annabi wai sunanta Najata Annabi. Ta rantse da Annabi wai ba ita ta ɗauka ba. Amma daga karshe ni ba zan fito in gaya ma kowane ɗan iska ni mutumiyar kirki bace ko ni mutumiyar arziki. Duk kallon da kake mun ka ci gaba da mun kallo, amma ni Allah ya san zuciyana, ya san ko ni wace irin mutum ne. Duk post din da ne akan yarinyar nan aka ce an mata rashin mutunci, Sadiya bai kamata ba. Idan kanuwarka ne ko kanuwar uwarka ne ka ɗau mataki akai. An yi mata bidiyo kuma an yi posting kuma ba zan